A tsakankanin riba da kuma asara, a ina ne zaizayewa ta fada? Riba ko faduwa? Ina jin ku. Duk ba ku ba. Kai mai malfa, fada ina jin ka. Cire malfar. Yaro, wannan gumin da kake ta zabgawa idan ba ba hankali ba sai ka jawo mana ambaliya a cikin aji. Zauna. Sunil, maza fada. Yalla bai kana ta tada cakwaki akan karamin al'amari. Duk ina ta zaba kawai ta hantaya. Haka kace wato tura tan da take so. An gaida sarkin kyauta. To ta babanka ce da zaka ce a bata ta shiga inda take so? Sha. Rabi, kai ka gaya mun. A gidan asara take. A gidan asara? Ba riba ba? Yalla bai, a gidan asara take. Da kyau. Ai da na dauka cewa za ka yi a gidan riba take. Me ke faruwa ne aka fara samun amsoshi daidai a kwanakin nan? Maza an fara karatu ne? Vasu! Kin ga daga baya idan ka karɓi littafin sai mu yi magana.